Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shiyanai da malamai da sharifai da almajirai al'umman annabi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Yau kuma mun yi dogon nazari da hange tunda taimakawa muke yi wa bayan Allah almajirai. Kaga ya dace mu kawo muku wannan sirrin saboda duba da yanayi na rayuwar yanzu, abun sai a hankali. Wasu matsaloli da babu ya musu yawa kuma ga nauyi a kansu, kuma yan uwa sun cewa Allah ya ce roƙe ni in bukatun ku in biya muku insha Allahu. To wannan sirrin da muka kawo shi ba ƙaramin sirri ba ne gaskiya, kar a yi wasa da shi. Don wallahi summa tallahi mutum in dai wannan sirrin daidai inda muka faɗa biznillahi ta'ala, to ya rabu da talauci har abada. Wannan mujarrabi ne, mun jarraba shi kuma mun ba wa 'yan uwa ma sun jarraba sun gani. Wallahi summa tallahi kar a yi wasa da wannan sirrin biznillahi ta'ala. Wannan sirrin inda mutum ya daure ya yi shi, to lalle fa zai yi mamaki sosai. To sirrin yana nan da siga wajen uku kaifiyan shi. Yalle akwai wanda ma za ka iya halwa, kuma inda hali wannan sirrin ana buƙatan ka tanadi ma'ul wardi da miski da zafara. Inda hali ma ka samu allon azurfa. Duk da allon azurfa yana da ɗan tsada amma ana buƙata shi ma muna sai da shi. To za a iya fansarwa duk wanda ya tuntuɓe mu insha Allahu, za mu faɗa mai yanda yake sai ya tura a aika masa duk inda yake insha Allahu. To wannan sirri yanzu za mu fara bayanin shi insha Allahu ta'ala. Sirri ne na wato Ummu Muse. Sirri ne na Ummu Muse, ko mu ce sirrul kumɗiyu. Idan an ce sirrul Ummu Muse wasu za su ɗauka irin sirri na kasuwan nan, ba irin shi ba gaskiya. Wannan hakikatan sirrin Ummu Muse ne wanda inda aka yi shi to lallai za a yi mamaki sosai. Sirrin Ummu Muse alayhi salam, wanda ya aiki da wannan sirrin akan wani bukatan shi ko neman dukiya, to fa lalle zai samu. Zai samu dukiya kowane iri ne biznillahi ta'ala. Imma akan wani bukatan ka ne kai za ka samu, imma akan wani adadin kuɗi da kake so ka samu, Allah ya maka hanya ka same su. Ko da sun kai sama da miliyon ne, to biznillahi ta'ala in ka bi wannan hanyar za ka same shi. Ka roƙi Allah ta wannan hanya, ka roƙi ubangijinka ta wannan hanya lallai kuwa. Yawa farko bayan ka tanadi allon azurfa, amma in babu allon azurfa babu damuwa, za ka iya yin aikinka ba sai lallai da allon azurfan ba, amma da allon azurfan ya fi muhimmanci. Lallai yanda ake yi shi ne za ka fara rubuta ko a rubuta ma sakandamin kafa 1121. Sannan kuma sai a rubuta maka Yohanidu. Yohanidu shi ma 1121. Sai kuma a rubuta ma huɗuba insha Allah. Huɗuban shi ne Allahumma inni as'aluka an tazalabani bani adamu banata hawa amala amwalihim bijahi Yohanidu
bintu Karsheshin, Halba'u bintu Rugaba wa Umar bin Mudmahib hina min ma'asharar shaiki fartakihin Haikatu bintu Yohanidu Walawi bintu Farshishin wa Karshishin yuladu Karshishin. Sai kuma gashi nan ƙarashin nan za a gani shukabidu Uraihatu Hayyanan Ummu Musa, za a rubuta shi kafa 7. Yawwa aka rubuta shi kafa 7 da wayannan rubutu guda biyu, sai a hada a wanke, sai a zuba zam'in ma'ul wardi da miski da zafaran nan. To wannan lokacin wardi shi za ka dinga shafe jikinka da shi. Idan kuma kana da allon azurfan ne, to za ka rubuta da shi wannan hatimi kafa 1, sai ka sa adadin abin da kake da bukata, ko kuma ka sa adadin amwalin nas shine 5,999. Za ka iya sa almalu a cikin tsakiyar allahu da hatimi, sai kuma ka sa 5,995 adadin amwalin nas. Yawwa sai ka wanke ka zuba a rubutun, sannan ka sake rubuta a cikin allon azurfan, ya kuma ka sake sashi a cikin rubutun. In ka zo yin aikin sai ka ɗeba rubutun kaɗan ka shafe jikinka gaba ɗaya, tuɓewa za ka yi gaba ɗaya ka shafe jikinka, sai kuma kaɗan sha kaɗan. Yawwa sai kuma ka yi nafila, ka ci gaba da ka yi miftahul amali, ka fara wuridin insha Allah. Idan ka zo yin wuridin bayan ka gabatar da miftahul amali, shine za ka fara karanta Yohanidu kafa 158. Sannan kuma sai kuma ka karanta sunan rauhanin sirrin, shine sunan Allahiya haihaihumu kafa shi ma 158. Sannan sai karanta Fatihatul Kitabi shi ma 158. Sannan kuma sai ka zo ka karanta shi wannan sandan hailalalu sadaka hala kalalu hailalalu sadaka hala kalalu hailalalu sadaka hala kalala kafa 158. Sannan kuma sai kuma karanta Yohanidu kafa shi ma 158. To ka gama askarin wannan ranar kenan. Sai kuma washe gari haka za ka yi. In ka zo yi washe garin ma za ka ɗan ɗeba rubutun ka shafe jikinka gaba ɗaya, sannan kuma ka ainihin kurɓi kaɗan sha kaɗan. Allon azurfan ya kasance yana ciki. In ba allon azurfan sai ka rubuta iya hatimin ka haɗa da rubutun duka a ciki da abubuwan da kake so. Haka za ka yi wurdin tsawon sati 1 daidai, daga Lahadi zuwa Asabar ka gama. Washe gari Lahadi sai ka samu abun sadaka na yanka, ka yanka ka dafa abinci kai sadaka. To wallahi summa tallahi wannan sirrin duk wanda ya shi sai dai ya mana addu'a ta alkhairi bi iznillahi ta'ala. Sannan hanyar shi na biyu na halwa ne. Yana nan kamar jalabul tasrifi. Wannan sirrin mun fito muku da shi ne saboda taimakawa kamar da muka faɗa, kuma
tsaraba ne na sabon wannan shekara da muka shiga da izinin Allah ta'ala. Shekaran da ya gabata 2020 malaman hisabi sun ya fitar da Muhammadu ne, to wannan shekara kuma 2021 da aka buga shi sai ya fitar da Ahmadu. Kaga shi ma Muhammadu ne ke nufi, to amma Ahmadun sunan masoyina ne, murabbi na shawabul fatuhat wal barakati. To shi yasa na jazabantu don na kawo wannan sirrin yan uwa su amfana sosai insha Allahu ta'ala. To hanyar shi na biyu shine na halwa kenan, za ka yi shi a halwa kwana 7. Yanda za ka yi shi na halwan yana nan kamar jalbul tasirifi ne. Ma'anin jalbul tasirifi shine idan ka gama aikin a halwan ka sa adadin kuɗin da kake so a tsakiyar hatimin a allon azurfan, sannan ka rubuta akan yashi ka sa mai sarki har ka gama, to kana kammala aikin inda ka fito a halwan nan, to Allah zai turo ma wani bawan Allah babba wanda zai baka wannan adadin kuɗin da kake so, ko ya zo ya baka wani aiki. Kai almajiri ne, ya ce kana fitowa duk wanda ya kawo ma aiki sai ka ce mai kuɗin adadi kaza za ka biya, to zai baka insha Allah. Lalle na biyun jalbul tasrifi ne. Yanda ake yin shi kuma za a rubuta shi wannan sanda hailalalu sadaka halakala kafa 1122, sai kuma a rubuta yohanidu 1122, sannan kuma sai a rubuta huduban kafa 60 ake rubutawa in halwa za a yi. Huduban kafa 66, adadin Allahu kafa 66 ake rubutawa. Sannan kuma hatimin za ka rubuta shi kafa 1 da adadin abin da kake so na adadin kuɗi, sai ka wanke ka zuba a rubutun, sannan za ka sake rubuta a allon azurfa, sai kuma ka sa allon azurfa a cikin rubutun. Duk dare in za ka yi aikin a halwan ka shafe jikinka da wannan rubutu kaɗan kurbi kaɗan, kuma za ka rubuta hatimi akan ƙasa mai sarki a gaban ka da adadin abin da kake da bukata. Yawwa, sai kuma ka shiga askaran shine yanda ake yin shi shine adadin nafsiya ake yi, ma'ana ba 158 za ka yi ba, da ka yi 200 ne da 632. Yawa, za ka fara karanta yohanidu 632, sannan kuma sai kuma ka karanta shi suna rauhani, shi ma kafa 632. Sunan rauhanin shi ne Allahi ya haihaihu mu. Sannan sai kai salatul fati, shi ma kafa 632, sannan kuma sai ka karanta shi suna rauhani. Wannan sanda dai shi ne hailalalu sadaka halakala hailalalu sadaka halakala kafa 632, sannan kuma sai ka karanta huduban a halwa. Huduban shi kuma adadin Allahu za ka karanta, ma'ana 66. To haka kullum za ka yi aikin har tsawon kwana 7. To wallahi sun mutallahi wa bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda ya kai wannan aiki to lalle za a yi mamaki sosai bi isnillahi ta'ala. Wannan na bayar saboda Allah ne insha Allah lalle, kuma a samu turarukan masu kyau, kuma allon azurfan da a yi da shi to a samu mai kyau, ko kuma tuntube mu insha Allah. Lalle Allah ya taimake mu, ba mu nasara. A nan muka zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Masha Allah.